أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Al-Mabruk TV. Lalurori kan damu mutane kama daga kan abin da ya shafi hawan jini, ciwon siga, ciwon koda, basir ne ko kuma ciwon baya ko ciwon kafa ko waɗansu abubuwa da suka danganci haka. So da yawa akan je asibiti ko a je wurin masu magunguna na gargajiya ko masu magunguna na musulunci a yi magani abu ya ƙi tafiya. Farko sababin da ake ɗauka shi ake gusarwa. Menene ya janyo lalurar? A yi ƙoƙari a fahimci me ya kawo ita kanta wannan lalura. Don gama lalurori sukan zo ne ta hanyar ci ko sha ko shaƙa ko kuma wurin kwanciya ko kuma wuri wanda yake na sana'a. So idan har ya zamanto haka ne, akan yi bincike a gano menene sababin wannan cutar. Da an kauda sababinta, in Allah ya so ya yarda cuta za ta kama gabanta. Ko da kuwa babu magani sai dai a ce za a ɗau lokaci kafin a samu waraka. Idan ku har an dace da magani, za a sha magani a lokacin da ake shan magani za a warke. Idan aka warke da zaran magani ya ƙare sai ciwo sai ya dawo. Musamman matsaloli waɗanda suka shafi cuta irin ta ƙoda. Matsala na ciwon ƙoda yanzu ya yawaita sakamakon irin abubuwa da mutane suke sha na kayan gwangwani ko na kayan kwalba da kuma irin abincin da suke ci waɗanda yake na bakin titi. Da sauran waɗansu abubuwa waɗanda ake ci da sunan wayewa ko jin daɗi. A sha ice cream, a sha yogurt, a je a ci nama da tsakar dare a kwanta, a ci abubuwa masu maiƙo da waɗansu abubuwa ne waɗanda suka danganci haka. Dukkan abin da zaka ci idan har ya yawaita to yakan zame maka ciwo. Dan dukkan abin da yayi yawa yana iya zama cuta. Gishiri idan yayi yawa a jikin mutum cuta ne kuma jikin mutum yana da buƙatar sa. Hakanan siga idan ta yi yawa a jikin mutum tana zama cuta kuma mutum yana da buƙatar ta. So haka ya kamata mutane su ringa gane yanayin halin da suke ciki da kuma irin abin da ya kamata su ringa mu'amala da su. Ga wasu abubuwa zan bada. Idan har cuta ce take damun mutum aka kasa gane kanta, aka rasa gane gabanta, an yi asibiti, an yi magunguna waɗanda yake na gargajiya ko na Islamic, so ga wani abin da za a yi amfani da shi walau cutar nan ta kama gabanta ta tafi ko kuma ta bayyana. A gane menene hakikanin abin da yake damun mutum. Farko za a yi amfani da ganyen zaitun. Idan aka samu ganyen zaitun, garinsa za a samu kamar cokali 3, sai a samu ganyen bawon kankana. Bawon kankana za a shanya shi ya bushe, a yi garinsa, shi kuma za a samu kamar cokali 3 shi ma, sai a samu garin sanamaki ko kuma flasko cokali 1 sai a haɗa. Idan aka haɗa su za a samu zaitun, man zaitun kenan. A can mun yi amfani da ganyen, yanzu za a samu man zaitun kamar cokali 5, sannan za a samu man habatus sauda kamar cokali 3, sai a samu zuma. Ita kuma za a samu zuma kamar rabin lita haka. To sai a haɗa su sai a cakuɗa. Idan aka cakuɗa za a ringa shan cokali 1 babba da safe, cokali 1 babba da rana, cokali 1 babba da daddare. In Allah ya so ya yarda wannan cuta za ta rabu da mutum ko ta kama gabanta ko kuma ta bayyana a ɗauki matakin da za a ɗauka. Wannan shi ne. Na ku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yi subscribing, a yi sharing, a kuma yi comment. Yaɗa alkhairi, dukkan wanda ya yaɗa shi yana da lada kamar wanda shi ma ya aikata shi. Insha Allah. Ma'assalam.